Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake saudar da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A yau darasin mu kamar yadda gaina ta dan bidiyo cewa yanda za ka samu dukkan wani bayanan kiran wayarka da kai tun daga farkon sayar layinka. Ma'ana idan a ce ka sai layinka ne a ce kaddaran za a ce 2020 ne, to idan a ce ka sai layinka ne 2015, to ga yanda za ka binciko gaba ɗaya bayanan kiran wayarka da kai tun 2015 har zuwa yanzu 2020. To amma da Allah kama fara wannan shirin namu, da Allah ana raƙon ku idan wannan ne zan kana farko wannan tasha ka zo da ka danna subscribe sannan ka danna mana alamar karawa. Mun gode, mu fara aikin. Farko da yanwa za ku shigo cikin Play Store ɗin kai ku haka, kama fara aikin muna muku tallan tashar mu a Telegram. Wannan tashar sunanta yaro TV. Kun ga tashar na Telegram, in kun zo za ku samu dukkan wani bayanai namu a cikin wannan tasha. Sannan kuma idan ba ga tashar ba za ka zo nan wajen sacin ne ku rubuta yaro TV kamar haka, yaro TV haka, za ku ga tashar a nan gurin sai ku danna sai ku mana joinin. Amma ba ku ga tashar ba zan ajiye muku link ɗin tashar a description nan ku tashi sai da ku shigo ku je ku yi mana joinin. To da farko dai a wannan aikin sai ka shigo cikin Play Store, za ka samu link na application din, sannan kuma zan ajiye muku din application a description ko da ce ba gan shi ba. Na farko za ku shigo cikin Play Store sai ku danna wajen sacin haka, sai ku rubuta PDF. kun gani ba? To gashi nan ma za ku ga fito daga nan, sai ku danna shi akai. Ku ga danna kai zai bude muku haka, sai ku install din shi da yake na riga na install din shi. Na farko in kayo kasa za ga nan gurin mutum 10,000 sun yi review na application din, da shekara ko zuwa sama zai download din shi, sannan kuma sama da mutum miliyan 1 sun yi download din shi. Sannan ka kun ga application ne mai kyau, za ku danna open a nan gurin. Idan ku danna open zai fuska application din zai haska muku haka, sai ku cika wannan gurin sai ku danna proceed a nan gurin. To shi nan gurin wannan na biyun za ku shiga, wannan na biyun za ku gansa PDF backup printable. Gashi an ce tech printable PDF backup. Gashi in wannan na farkon SMS shine inda za ku je ku print din MS ɗinku duk sakon da ya shigo muku akan waya. Wannan kuma call log, wannan kuma iya kiran waya ne. Sai kuma contact ɗinku, sai ku nambobin kawai ku kenan. Sai kuma MSS statistics shine adadin yawan da wannan ɗin kai adadin yawan da sakon kai. Sai kuma call log adadin yawan da kiran da kai. To za mu danna continue a nan gurin. Idan mun danna continue za su kuma haka. Kun ga wannan gashi SMS, general call log, contact, sai specific contact. To mu abin da ya kama nan za mu je mu ga general call log ne, wannan din bayanan kiran wayar da muka yi. Za mu shigo cikin nan na biyu. In mu shigo cikin nan na biyu gashi za su samu ku date a nan gurin. Kun ga 3 April 2020, 3 April 2021. To kun ga sai mu bashi haka tunda nan 2020 ne zai kama 2021. kun ga za mu samu bayanan na shekara ɗaya kenan. In mun tashi sai mu zo mu danna nan gurin inda za mu gane file ɗin sunan file ɗin da muka sa abin. Misali a ce mu sa wannan sunan, bari a ce na sa yaro a nan gurin. In muka danna sai mu sa export to PDF, sai mu danna nan gurin. Sai ka bashi allow haka, nan ma ka bashi allow, nan ma ka bashi allow. To zai ma haka. To kun ga dai yanzu ya zo ya riga da ya buɗo. To wannan shine wannan bayanan kiran wayar da kai. Kun gani wannan duk shine bayanan kiran wayar da kai na gaba daya shine. Kun ga page 33. in kuka haska za ga maybe dai layi ɗaya yana iya kasancewa lambobi guda 50 ne ko kuma zuwa 40 haka ko kuma sama da 50. To sannan kuma hanyar fi sauki da za ka gani a nan gurin, kun ga nama kun gan shi, to za ku yi kuma back, sannan ku dawo nan gaba daya sai ku shigo cikin file manager ku. Idan ku shigo cikin file manager sai ku yi kasa, sai ku shigo kan internet storage ɗin ku nan gurin, sai ku yi kasa haka, sai ku nemo folder da take bai sunan application ɗin. Sai ku ga sun za ku gansa D2 PDF backup and restore, sai ku danna akai. Kun ga dama file ɗin mu mun yi saving ɗin yaro ne akai, sai mu danna akai kawai, sai mu zaɓi wanda zai buɗe mana kawai, yana buɗe mana haka. To wannan shine duk wani bayanan kiran wayar da muka yi. Yanzu nan shine duk wani bayanan kiran wayar da muka yi. Wani ya riga hasko mana. To wannan shine duk gaba ɗaya bayanan kiran wayar da muka yi na gaba ɗayan shi tun daga farkon sai layin mu mun kira wannan. Za ku ga in kuka yi wannan gurin za ku ga nan name, nan kuma phone number da kuma lokacin da aka kira ka, sai kuma minti na kuka, sai kuma miss call aka ma ko kuma kiran ka aka yi ko kuma kira kai.
to wannan ne shine kashin darasin namu. Da Allah ku da ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar karawa, sannan ku mana like, sannan kada ku manta ku join din mu a Telegram. Mun gode.